Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam muna tambaya akan abubuwan da aka fito yi wajen gudanar da nazarar yawon Ashura. Na mutu bayani daga bakin malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام على الحسين وعلى آل الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين yanwa kamar yadda al'umma suke kallon matafiyan nan wayannan matafiya suna tafiya ne domin tunawa da ranar da aka kashe Imam Husaini a Karbala a irin ranar 10 ga wata wanda ya zama na aka rike masa kai wanda ita al'umma kuma a yanzu take jahilta wannan lamari ya zama da cewar a bisa jagorancin imamunmu sai zazzaki a fizhullah ya ce mu fito mu nuna ma al'umma tunawa da wannan kisan da aka ma Imam Husaini a irin wannan rana ta 10 ga wata wannan shi yasa al'umma suka za su ga ana wucewa ana tafiya ana takawa a ƙasa domin tunawa da ranar kisan Imam Husaini wannan shine asas ɗin abin da ya sanya za a ga al'umma suna ta wucewa da bagajen kaya suna tafiya a ƙasa ba don komi ba don isar da saƙo na musulunci da kuma tunawa da irin wannan mummunan ta'addancin da aka yi da zalunci da kafirci da fajirci da aka yi a irin wannan rana da aka kashe Imam Husaini ranar 10 ga wata wannan shine abin da yake tafi da mu a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi Ismail muna godiya Allah ya taimake mu Allah ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kowa da ya sa akan yayin kashe Imam Husaini kisan gilla da aka yi masa a Karbala su ne suke taya yayin sa maza da mata suna fitowa su ga abin da muke yi to mu juyayi ne muke tayawa ba wani abin ba ne saboda abin da aka yi Imam Husaini a Karbala. Salama.